Abdul Ahmad, ya aka yi ka ci zabe kana Abuja kuma ana Jigawa ana zabe. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Abdul Ahmad, ya aka yi ka ci zabe kana Abuja kuma ana Jigawa ana zabe. Wani zaɓe zaɓen Mofan mana. To ta ƙasa ma muka ci wanda wani zaɓen Kaniwood. Ok, duk iri ɗaya ne kenan. Wani mai kyau ma kuwa. Da na ƙasan da naku duk iri ɗaya ne. Saka aka yi, ai shi ma wancan yana da gaskiya kamar Buhari. To za mu daga ganye. Ku ɗaga mana. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.